na baro kofar gida, na zo ne wurin ga nema. Allah ka dafa mini, na bar inna kana gida, na bar abba yana gida, na bar kannai na gida, na bar yannai na gida, na bar mata ta gida, na bar yaya na gida. Na tana da iyaye na sai in zo da hawaye, yaushe zan koma gida. Allah ka bani sa'a in samu na abinci in kai wa mutan gida, na halak ya Allah wanda ba na haramun ba. Allah ka ba mu namu, ka ba mu rabin mu, in ka ba su ba sa ba mu, sai dai son su ga kunyar mu. To kar ka bari Allah mu na tsaye ga kafar mu, ina kiran matasa kar mu tsaya gida, mu tashi zuwa nema. Allah kai muke roko, kai ne za ka ba mu, za ka ba mu rabon mu, mu zarce magautan mu wanda ba su son mu, ba su so su gane mu, da su gani gare mu. Mu koyi sana'a kuma kar mu rena riba, zan iya kowace sana'ar amma ba zan yi sata ba, dan ba abin yi ba ni ba zan iya ba. Na ji shawararka abokina, dan kai zance na gaskiya. Kowa yana da ban duniya, dan mu masu nema ne. Ya kamata mu tashi mu nemi rabon mu, kar lokaci ya ƙure ya bar mu. Mai nema yana tare da sa